Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Qwara Tech. Da farko dai muna baku hakurin kasancewar kwana biyu za ku je mu shiru. Wannan ya faru ne saboda wasu dalilai masu karfi. A yau bidiyon da muka zo da shi zan yi bayani akan yanda ake samar da space, ma'ana ake samar da gurbin waje na ajiyar abubuwa akan waya. To wannan bidiyo ne mai amfani sosai. Ina so ku kalle shi har ƙarshe domin ku ilmantu kuma ku amfana. Idan yau ka fara zuwa channel ɗinmu, kai subscribing channel ɗinmu, sannan ka taɓa alamar ƙarawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan su wuce ku. Sannan wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi irin waɗannan masu amfani. Sannan kun san cewa wannan channel ce da muke kawo muku bidiyoyi marasa tsayi, masu minti 3 zuwa minti 4 kuma masu amfani. Duk abin da bidiyo zai yi minti 10, so mu kuma za mu yi muku shi a cikin minti 3 kuma ya gamsar, kuma ya mafi wancan gamsarwa. To da farko dai akwai hanya da ake bi cikin sauki da ake samar da space idan kana so zaka sa wani abu ya nuna maka cewa babu waje a wayarka. Ka shiga setting na wayarka, ka je wajen storage. Idan ka duba a storage ka zo ƙasa, zaka ga wajen da ake cewa cached data. Babu a wayan nan tawa, amma yawancin wayoyi akwai. So Android version 9 I think da 10 su ne wasu babu wannan cached data. So na cached data din ka same shi, ka goge shi, kai clear din shi. Idan kuma wayar ka babu cached data, abinda za ka yi shine ka je ka samu application na phone master. Yawanci wayoyi suna zuwa da wannan application na phone master. Zan sa link na wannan application a ƙarƙashin bidiyon nan, gashi nan ku je ku ɗauke shi ku sauke shi. Wannan phone master ɗin idan ka shige shi, akwai abin da ake cewa junk file. Zan shiga cikin space ɗin wayata. Ni a wayata ba sai na yi downloading wannan phone master ba, to amma wasu wayoyi sai ka yi downloading wannan phone master ɗin. So in ka shiga free space a wata wayar, za ka ga abin da ake cewa junk files. Kun gan su nan? Ina da wajen 82 MB, wani lokaci na kaiwa gigabyte da yawa saboda ni ina yawan goginawa ne. So junk file, abin da ake nufi da junk file shine duk wani abu wanda yake bai da amfani a waya kuma ya tare wa masu amfani waje. So za a goge shi ne, sai ka goge wannan junk file. Kun ga na yi clear din shi. So gashi nan yana gogewa, ya goge duka. In ka goge wannan junk file, so wai ka za ta dawo ka samu space din wannan junk file din. Haka zalika idan cached data ma ka goge, za ka samu space din wannan cached data din. Shi wannan cached data din kamar files ne, abubuwa ne wanda suke a ɓoye a cikin wayarka, wanda amfaninsu shine wajen browsing suke ɗan taimakawa, kuma in ka goge su ma dai ba matsala bane. So waɗannan abubuwa guda biyu a wannan bidiyon su ne magana a kansu, junk file da cached data. Ku goge su ku samu space na wayarku. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wani tambaya ko wani ƙarin bayani, ku yi min magana a ɓangaren comment. Insha Allah cikin gaggawa kamar yadda na saba, kun sani zan ba ku amsa. Sai anjima.